Mutane 614,937 ne aka kashe a Najeriya daga tsakanin watan Mayun shekarar 2023 zuwa watan Afrilun shekarar 2024. An yi garkuwa da mutane miliyan 2.200, an biya kuɗin fansa kimanin naira tiriliyan 2 da biliyan 200 a tsakanin watanni 12 kacal ba shekaru 10 ba. Najeriya na fuskantar ɗaya daga cikin matsanancin halin rashin tsaro a tarihin duniya na baya-bayan nan. Wannan adadi na kisa sama da 600 ya isa ya sa ƙasa ta tsaya cik a ƙaddamar da dokar ta ɓaci har sai an gano bakin zaren. Daga arewa maso yammaci 'yan bindiga na cin karansu babbaka, daga arewa maso gabashi manyan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Tsoro na bazuwa ta ko'ina a faɗin arewacin ƙasar da ma wasu sassa na kudanci. A yau kusan kowa na tsoron tafiye-tafiye. 'Yan Najeriya da dama suna dogon nazari kafin sabon titi domin manyan hanyoyin ƙasar sun zama masu haɗari. Ƙauyaku da dama babu kowa a ciki, gonaki sun bushe hatta kai ga an fifita tsira sama da rayuwa ta yau da kullum. Kuma duk hakan yana tasiri akan tattalin arzikin ƙasa. Domin idan mutane ba za su iya tafiye-tafiye hankali kwance ba, kasuwanci na raguwa. Idan har manoma ba za su iya kaiwa ga gonakinsu ba, samar da abinci na raguwa. Idan har rashin tsaro ya ci gaba da ƙaruwa, masu zuba hannayen jari za su ja baya, yayin da rayuwa za ta ƙara tsanani ga kowa. Yanzu babbar tambayar ita ce, me zai faru a Najeriya nan da shekaru 5 masu zuwa idan aka gaza samar da mafita? Masana dai sun yi gargaɗin cewa abu na farko da zai faru shine talauci zai ƙara yawaita. Mutane da dama za su ƙara rasa muhallinsu, al'ummi da dama za su faɗa cikin tashin hankali yayin da tsoro zai ƙara yawaita. Saboda shi rashin tsaro ba kawai rayuwa yake lalatawa ba, ci gaba yake hanawa gabaki ɗaya. Kuma idan aka gaza samar da mafita, gobe na iya zama mafi haɗari sama da yau. Abin da kake jin labarinsa daga nesa na iya zuwa ya same ka har inda kake. Idan kuna buƙatar data mafi inganci da rahusa, maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data. Manhaja ɗaya tamkar da dubu. Bayan siyan data za ku iya siyan katin kira, biyan bills ɗinku da dai sauransu. Sannan akwai manya-manyan garaɓasa da ke zuwa, don haka maza ku je ku sauke wannan manhaja domin kada a bar ku a baya. Kar ku bari a ba ku labari.